mutane sun yi making more than $1,000, $2,000, $3,000, $5,000 a season 1 na airdrop na Sand. And sannan abin mamaki shine iya 10% ne kaɗai masu kaya ba da mutane ma suka yi making irin waɗannan kuɗaɗen. And sannan a wannan season 2 din 30% ne za su yi so kai estimating nawa kenan za a yi making a wannan season 2 din. So a wannan bidiyon zan maka bayani step by step inda za ka je ka yi position ɗin kanka a season 2 din nan. Let's go. So wannan shine sunan application din, zaka iya zuwa cikin Play Store ka je ka fara ka je ka download din shi, ko kuma zan muku drop din link din shi a description din wannan bidiyon. So after ka dauko shi ka bude shaka zai nuna maka inda zaka yi sign in da wannan ɗinka da Twitter ko kuma da email ɗinka, kun gane? So ni na yi da Twitter, zai nuna maka inda zaka saka file code, sai ka saka file code ina, kun gane? Gashi na magaban scheme na ma ajiye muku like ma, saboda idan baka sa ba za ka samu welcome bonus ba da za su baka. So after ka yi komai da komai, first abin da zaka fara zuwa kai shine sai ka zo nan gun kam my profile din nan, kun gane? Sai ka zo gun da aka saka gashi nan gun like edit profile, sai ka zo ka ma saka hotonka a nan da hoto, kun gane? Gun saka hoton, kun gane? Akwai inda like nan ma daga nan kasa inda like ma aka saka add sunglasses, kun gane? So ka tabbatar da kai ma ka zo kai like ka zo kai adin din wannan sunglasses din. So sannan kuma abu na gaba da ya kamata ka yi, ka zo ka yi verifying din bat din nan, kun gani? Ga wani bat verification din nan. So gaskiya shi wannan na ma require din $1, dole sai kana da $1 za ka yi zuwa ka je ka yi minting din shi a cikin Binance ɗinka. So bari na muku ta yadda za ku je ku yi minting din shi, ba wani abu bane mai wahala sosai da sosai. Abin da za ka yi na gaba shine sai ka zo gun verify din nan kai. Abin da za ka yi kai acquire din wannan verification din is very simple. Dole sai ka je ka yi minting din shi a cikin Binance ɗinka. And sannan kuma yana requiring like $1 haka, ga idan za ka yi. So bari na muku yadda za ku je ku yi shi, is very simple. In ka shigo cikin Binance ɗinka haka, so sai ka zo nan gun search nan, sai ka zo ka yi search din BAT nan. So kun gan shi gashi nan daga nan ƙasa haka, sai ka click din BAT nan. So after ka yi nan ba zai, amma dole sai kana da $1. So ni kun gani nan like gashi already na yi minting din na a hannu na yi verify din shi. So kai idan baka yi ba nan zai nuna maka inda zaka yi minting. So like after a yanzu ka yi, sai ka zo gun verify din nan, sai ka dawo cikin application din. Idan yana baka issue, ka je ka yi amfani da VPN zai yi normally, sai ka zo ka yi clicking din gun verify din nan, ka yi verify normally. So ta yadda zaka yi earning din wannan audience din is very simple, ta hanyar like yin posting, engaging da posting din wasu, a sannan kuma yin following din wasu, kun gane? Ta hanyar engagement ne zaka iya yin din wannan audience din. Like misali ni na don ka duba ta yadda aka yi ne in din wannan audience din, kun ga likes na yi gashi na samu guda 50, wannan kuma na yi comment na samu guda 70, wannan kuma wannan minti din da na je na yi a cikin Binance ina, idan kai already za su baka 1,000 orange. And sannan kuma wannan like gashi na matan da na yi din guda 100 shine na yi daily signing shi ma, wanda like ma yana da matuƙar amfani. Dan za ka yi daily signing din nan shine daga nan in ka zo gun home, kun ga gashi nan daga nan sama haka, kullum ka zo ka yi signing nan, kullum ka zo ka yi signing. So kan mai da hankali akan wannan opportunity ne wanda an dare ba a samu irin wannan opportunity din ba, kuma za su yaba wannan airdrop ne very soon. Allah dai ba mu sa.